الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله والسلامان على رسول الله حبيب قلبي وحبيب إله العالمين سيد الأولين والآخرين الفاتح لما عملك والخادم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره والكلام العظيم يا همة الشاهدين لنا بهذا المحضر والتعقيد لازم تخدمنا بزفر أدام وطن حليفة مو حليفة نيروى الشيخ والشاد أدام أيدي مقا كجيران وانا زما شيني نيروى أدام من ين سوك حضرت وانا مزوني مي البركة دا أينين معلوم من بدموكي وقبل ميا تشين وكركشون وانا في يوم لا حلقة التجانية دموكا كيفي من الشباب لنتيوا متى ساسو نيك الشكين قوة ونتهية منا وقو سلام على تقصيني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته نعم موضوع الدعوة للتشيكشن حلات الشيخ أبو العباس مولانا ومولاكم أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه ونفعنا بمحبته وولايته دعوة كان تفيد في الشيوي ناجي دموا إن زعي التي قبل وتو شيو zaci da Allah za mu zauna muna ba da tarihin kanmu kuma muna ba da tarihin shahadanmu tunda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya san matsayin annabi Musa Allah shi ya reni annabi shi ya shirya annabi ya bar annabi ya tsuwa amma saboda annabi ya samu nasuwa cikin abin da Allah zai bashi ko cikin manzancin da Allah zai ce ya gaya wa mutane shi Allah ya ce mai wa kullun naqussu alayka min amba'i ar-rusul ma nuthabbitu bihi fu'ada Allah sai ya fadima ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce ko bai yaushe ko bai yaushe ka duba cikin alqur'ani in ka kasa alqur'ani wa fuf kwata gina za ka samu tarihi ne zalla Allah ya ce ina kiyasta maka ainihin labarai na wasu manzannin da suka shuɗe ba don kuma saboda kwar zuciyarka ya samu nasuwa amma a zuciya Annabi ya fi kowa nasuwa wanda alqur'ani ya sauka akan zuciyarsa amma ma sabbit bihi wa'ada haka kai kuma dan uwa murini in dai ana gaya mana da batun shahadan mu kuma ba a gaya mana ba mu sai inda muka fito ba sai inda za mu dosa ba wannan abin yana kara mana sanin cewa muna kan sirati mustaqim yana ba mu san kamar lalle wa'annan shehunan mu na sun kai abinda yake za a fadi ne ake fada kuma sun fi duk wanda yake bai dangantaka da su ba ko wanda bai dangantaka da shi ba shi yasa dole mu karanto wa'annan tarihai a takaice za mu zance game da ainihin shahada Abu al-Abbas رضي الله تعالى عنه وارضاه عن نبيه عالم شيخ احمد التجاني سنن وبنسى محمد بن مختار بن احمد بن محمد سالم التجاني وسا عائشه بنت محمد بن سلوسي الطاوي التجاني شيخ احمد التجاني
mutum ne mai riƙon addini kwarai. Ya kasa an haife shi a wannan gari da kowa ya san shi da ake cewa Morocco, wannan garin da ya haifi Maulana Gilan Shehu Ahmad Tijjani. Wannan gari na Jazayir da yake shiryatarsa ya yi tafiye-tafiye da yawa ba don wani sai da sayarwa ba saboda neman Allah. Maulana Shehu Ahmad Tijjani a farko ya tasa yana da tsantsene kwarai, yana gudun duniya, yana kulawa da ibada, saboda irin fama da yake da irin kokarin da yake yi tarihi da Shehu Ahmad Tijjani tun yana da shekara na 7. Allah ya azurta shi ya haddace Al-Qur'ani. Shakti jani ya haddace Al-Qur'ani, ubansa yana fadi ya haddace tunkan ya haddace Al-Qur'ani, bai wasa da tashi da kiyamun layi. Wannan yawan kiyamun layi shi ya gadar da shi Al-Qur'ani. Ya ce yana karami bai kai balaga ba, amma yana kulawa da ibada. Ubansa ya ce wai kace babba sai ka ce wanda yake babban wali ne, amma lokacin yana karami. Wannan lokaci sai al'amarin Maulana Shehu Ahmad Tijjani ya zama ya girmama a dukkan waɗanda suke wannan gari-garin da yake cutar shi a tare. Wa hasatan ubansa sai yana kulawa da al'amarin shi kwarai, saboda ya san wannan yaro zai tashi da wani al'amari mai girma. Ba da ainihin wata-wata ba da Shehu Ahmad Tijjani ya samu shekara 16. Shekarun shekara 16 shi ubansa ya gani cewa lokacin nan ainihin ya zama saurayi bimana ya kai balaga. Sai aka masa aure, da aka masa aure ba don komai ba, masa aure saboda ya kiyaye addinin shi, saboda tsantsin duniya kada ya kwace shi. A wannan lokaci Maulana Shehu Ahmad Tijjani ya kasance yana kulawa da ibada kusan fiye da kanda da yake. Sai Shehu Ahmad Tijjani kuma ya zama mutum ne mai kulawa da iyayensa, mai ainihin biyayya ne ma iyayensa biyu. Yana cikin wannan biyayya bai taɓa saba wasu, kowanne da suke bukata yana yin gwargwadon kan da ya kamace shi. Ana cikin haka nan da jin ba da jimawa ba, cikin wannan shekara sai wata alloba suka zo wannan gari. Wannan fari da ya kawo alloba wannan gari sai ya zama dalilin rashin uwarsa da ubansa duka rana ɗaya. Baban Shehu Ahmad Tijjani da umman shi rana ɗaya Allah ya ji kirarsu suka koma ga Allah. Shehu Ahmad Tijjani ya kasance yana da ƴan'uwa ta wurin haihuwa, su duka kuma kamin wannan lokaci sai su duka kuma Allah ya ɗauke su ɗaya ɗaya su duka suka mutu. Suka bar duniya ya sauro shi tilo da wata ƴar'uwarsa ɗaya. Shehu Ahmad Tijjani ba don komai ba, in mun duba Allah yana cikin kowane al'amari Allah zai yi, sai Allah ya kawo mana abin lura, saboda zai kawo wanda yake tsantsan halifa na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ki bari wannan waliyin Allah ya zama yana dangantaka da wani, koko yana karkashin kulawa da wani da zai zama na kowace shagoba ya haushi. Sai Allah ya ce ana kafiruka, Allah ya ce ni ne wanda zan jibinci al'amarinka, bimana ni ne wanda zan zamo wanda zan rene ka. Shehu Ahmad Tijjani renon Allah ya samu. Sai tun wannan lokaci yana karamin nan dukkan danginsa, ɗan uwansa
da iyayensa suka bar duniya kamar kanta annabi Muhammad ya kasance tun yana cikin cikin shi da bar duniya mai shi a yau shi ba juma ba ita ba ta bar duniya duk wanda zai rika shi yana dangantaka shi shi ya bar duniya saboda me saboda ya san cewa bai da majibincin Allah sai Allah haka shi jani mai tasa wannan karaba da Allah ya fito da shi daga Tijani shi Ahmad Tijani ya tashi wannan lokaci sai ya ce ai tun da iyayen sun bar duniya za ta hakkin su yazo cikin sarai yana yin izini wurin ita ba ta tashi ta ce mata ni ma fara ya hakuri ba shawa yake kai ba yanzu haka ina da wani idrak ina da wani abin da nake nufi gabana saboda shi zan miki sarahan jamila ina roko ki ba ni izini zan miki saki mai kyau yare yaro roke ta cikin limana yayi mata sayar mata saki kanda ya kamata ya bar shedu duk wasu kashe da cewa ba zai sake ta a don cuta ba zai sake ta ne saboda wani manufar shi da yake zai zo ya zama mata alheri ya zama ma al'umma da duka baki daya a khairi Maulana Sheikh Ahmad Tijani yayi wannan shekara hijira na da 1166 wannan bayan haka sai Sheikh Ahmad Tijani ya ce zai fara ainihin tafiyarsa na neman abin da ya saba zuciyarsa Sheikh Ahmad Tijani ya tashi da nufin zai bar garin Fas lokacin yana da shekara 21 years cikin wannan lokaci Sheikh Ahmad Tijani da 21 years ne ya kasance yana da majalis da yake ana zuwa daukan ilimi ana daukan ilimi kamar ilmati ana daukan manyan ilmiya tafsirai manyan maluma ke zuwa abinci suke daukan ilimi sai Maulana ya ce wannan lokaci shi ba ainihin manufar shi ne ya zauna wuri guda ba manufar shi ne ya je ya nemi abin da zai zo ya yi waɗanda suke almajirci a ƙarƙashin shi ya amfani shi Ahmad Tijani sai ya tashi da nufin cewa zai je a fitar shi ya yi nufin zai je wani gari da ake kira Wazan wannan gari Wazan ya ji labarin akwai wani babban wali Allah da ake kira shi Sheikh Muhammad Tayyib ya ce zai je wurin Sheikh Muhammad Tayyib ya ji wannan Sheikh Muhammad Tayyib ne aiki shi shi ciki da yake yi ne yana wanke zukata shi wannan Sheikh Muhammad Tayyib abinda ya kai shehu a wurin wai zai je ya taimaka masa ya gwada masa hanyar wanke zukata ya je wannan wazan ya zauna daga ainihin garin wazan ya hada Sheikh Muhammad Tayyib bin Muhammad al-Yamli wannan yana da wani tarika da ake kiran wannan tarika al-Bazilwaliya wannan tarika al-Bazilwaliya Sheikh Muhammad Tayyib sai ya nemi Sheikh Ahmad Tijani ya kaddu wannan tarika a wannan lokacin Sheikh Ahmad Tijani ya yi shekara uku a Musa sai ya ce ba manufa na ne ka kalli wannan tsayika ba ni manufa na ne in samu a wanke min zuciya ko ko in samu hanya san in wanke min wani zuciya domin ko da kamin shehu ya zo shi zuciyar shi wakakke ne wanda yake tun yana kankani ga irin tsakanin tazkiyar da ubansa ya masa ga irin shirin da ubansa ya masa wanda zuciyar shi bai zama wankake ba ba zai samu haddan Qur'ani yana da shekara 7 domin Allah ya ce mana cikin Al-Qur'ani wa ittaqulla wa yu'allimukum Allah Allah bai gadar da kai ilimin shi ka sa tsoron Allah shi yasa tun wannan lokaci ainihin shehu ya narke cikin tsoron Allah sai Allah ya gadar da shi wannan abubuwa to zai je ya sanya ne misali hanyar da shi ma zai wanke ne wasu zukata domin zuciyar shi ya zama shi wankakka ce da ya je wurin wannan malami malami ya yi gwargwadon nasa sai ya ce wa wannan malami Sheikh Muhammad Tayyib
ya ce wa malum bi kulli sara bayan shekara wace malum na gode na kawo amma ina so in sanar da kai da sauranka cikin sanin Allah. Malamin da shi ya zo wani ya gwada mai shi ya ce mai da sauran shi wannan malam Muhammad Taib sai ya tambaye Maulana Sheikh Ahmad Tijjani ya ce wani abu ya sauran min shi ya ce irin salatayyar da kake yi ma annabi bai kai salatin da Allah zai baka ka zama wanda kake kai ne mai zaman wannan lokaci ba. Shi shi da yake yana zama shi ne malamin wannan Sheikh Ahmad Tijjani she tambaye shi to me za ka gwada mai she Sheikh Ahmad Tijjani ya kara mai wani abu lokaci yana da shekara 24 she ya kara mai wani abu cikin salatayya wannan lokacin bakin Sheikh Ahmad Tijjani aka samu salatin nan da annabi ake ci ake yi ma da Allahumma salli ala al-mawsuf bil-jud wal-karam sheshi ya ba wannan Sheikh Muhammad Tayyib Allahumma salli ala al-mawsuf bil-jud wal-karam she wannan shehu ya kama duk da shi shehu ne da yake mustaqil yana da ainihin tarikin kansa she ya kama wannan zikiri kuma yana yi shi kuma wannan zikirin ya kai shi da taraki zuwa ga wani matsayi na sheshi ya ce mai shi kuma zai bar shi ya karasa tafiyarsa. Sheikh Ahmad Tijjani ya tashi daga wannan lokaci ya yi tafiya har ya kai wani garin da ake ce mai Baradul Abyad. Wannan Baradul Abyad Sheikh Ahmad Tijjani ya je cikin sahara ne wannan lokacin. Daga nan sai ya je ya iske wani kuma babban malami wanda yake shi ma ainihin wali wannan lokaci ne. Ana ce mai Sheikh Abdul Qadir bin Muhammad Al-Abyad. Wannan Sheikh Abdul Qadir na wannan ba Abdul Qadir Jilani ba ko Abdul Qadir Jilani wannan Abdul Qadir ne da yake shi kuma yana da wani ainihin tarika. Wannan tarikan nan tarikan shi nan ana kira wannan tarika kuma tarikatul Qadariyya ba Qadariyya Qadariyya. Wannan Sheikh Abdul Qadir ga yana da tarika al-Qadariyya. Sai Sheikh Ahmad Tijjani da ya zama rushi ya zama rushi wata shida a ainihin Baradul Abyad. Cikin wannan lokaci Sheikh kuma ya yi iya gurgurdun abin da zai nema ya ga kamar abin da yake bukata ba na yi ba. Sheikh Yiwu ya tashi ya ciru kuma daga wannan wuri sai ya nufi wani gari da ake kira wannan gari kuma Jabal Zabib. Daga nan shehu da ya je Jabal Zabib daga nan ya Abuja wani malami da ake kiran shi Muhammad bin Hassan al-Ranjali. Wannan Sheikh Ali Muhammad bin Hassan al-Ranjali shi wannan shehu ya zauna a Gusa shekara ɗaya. In ka duba adadin shekarun da shehu yake yi da adadin iyakar lokaci da tsawon lokaci da shehu yake yi a kan mutum ya yana gwada irin matsayi mai shi kuma cikin sanin Allah. Daga nan sai mu yi ce masa ya ce ainihin abin da ni yake yi wannan babun ka zai samu ba. Shi shehu ya ciro daga wannan lokaci shehu ya shiga kuma ya je garin da ake kira Tilmisan. Wannan da shehu ya shiga ya je garin Tilmisan wannan gari ne da yake shehu ya kai shekara na 1772 miladiya kenan. 1772 shehu ya shiga wannan wurin da ya je zawiyar wani waliyin Allah da yake shi kuma wannan waliyin Allah ne da yake kulawa da zuciyar mutane. Wannan waliyin Allah ana mai kira da Sheikh Muhammad Abdulrahman Al-Azhari. Daga wannan wuri Sheikh Al-Azhari ga shehu ya zauna shehu ya ce kai kana da irin abin da kake nema. Nan ne shehu ya karbi tarikarsa
tarikan da shehu ya karbi shine tarikan halwatiyya, saboda shehu ya kasance mai yawan lokaci, mai yawan kebewa, da mai yawan kawaici ne. Shehu ga wannan kuma tarikan su ne a yawan kebe mutane wuri suna shiga suna hamantar Allah, ba su shiga da wani mutane suna da halwa kan da ya kamata. Shehu ya ce ko da ya kamata abin da nake so, shehu ya ce wannan tarika nasa, shehu ya zauna a wannan gari, shehu ya zauna a wannan gari na ainihin Tilmisan, wani lokaci mai sauka kadan da yake shehu da yayi halwa, yayi wannan aine, yayi nisa cikin wannan azkaro. Shehu ya gano cewa kuma abin da yake nufi ba nan take ba, shehu ya zo ya nemi izini a wannan malami, wannan wali ya ga wai zai shiru zuwa garin Tunus. Shehu ya bar wannan wuri ya je Tunus. Shehu ya tafi Tunus, daga Tunus ya bi da waliyai masu yawa, manyan gaggawa waliyai a wannan wuri. Cikin wannan waliyai akwai Abdul Samad al-Rahwi. Wannan Abdul Samad al-Rahwi shi wannan bawa Allah, shehu ya ga cewa wannan bawa Allah shi kuma ya kai wani matukacin sanin Allah. Shehu ya zauna a garin shi da ake kiran wannan garin Sausa. Sausa nan wasu na cewa Sausa. Wannan gari shehu ya zauna wurin ya yi wani kuma shekara uku. Shehu da ya zauna a Busa ya yi fama cikin ainihin shiga neman Allah. Shehu na tare da wannan bawan Allah har ya ga cewa daga wannan yau abin da yake nufi nan ba nan take ba. Daga nan shehu ya samu ilhamin cewa ya kamata wannan shekara ko ko shekarar da ke gaba ya yi haji, ya tashi ya ciro je ziyarar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Daga nan shehu ya nemi izini wurin wannan malami Sheikh Abdul Samad, ya ce masa yana nufin zuwa hajji. Amma tafiyarsa daga wannan wuri sai ya bar wannan gari ya tafi ya bi hanyar Misr. Da ya kai Misr, shehu kamin ya kai Makka, ya kai Misr sai ya haɗu da wani malamin da yake, wannan malamin kuma ya mamakar da shehu. Shehu ya ce wannan malamin kuma ya kamata in tsaya a wuce in samu nima da gona. Shehu ya zauna wurin wannan malami ya yi gwargwadon neman ainihin hanya na sulhuki, ya yi gwargwadon neman hanya na wanke zuka ta mutane a kuma wannan malami. Wannan malami yana tare da shehu, sai wannan malami ya kasance shi wannan malami ya zama malamin almajirai suka zo su suna karkashin shehu ne. Shi ya zo yana wani kawai, shi ishara yake yi duk wani karatu da ya kasance malamin almajirai suna yi, shehu suka koma karkashin shehu Ahmad al-Tijani suna yi. Wannan lokaci ko shehu na shekara 34. Wannan cikin shekara 34 za ka ga ya je Azhar, yana Masar, daga Masar kenan ya kasance shehun garin lokaci wanda yake da suna ake kiran shi ba lokacin ba a kiran shehun Masar da shehun Azhar, domin shehun Azhar ya zo lokacin da ainihin aka kafa Rabita ne. Wannan lokacin Rabita da aka kafa a sama wanda yake mai mutawallin Azhar a ta mai shehun Azhar. Amma wannan lokaci ana kiran menene, ana kiran wanda yake malamin da yake shahararre Al-Azhar, ana kiran shi Muwali Al-Azhar. Wannan Muwali Al-Azhar shehu shi Sheikh Ahmad al-Tijani da ya fito garin da yake Azhar ba su tunanin cewa sun kai su sani. Shehu waɗanda ke karkashin su suna neman ilimi duka ya ce a'a ga wanda ya cancanci yanzu ya zama shi ne ta janku na sa shi a ruku shi ne ta karantar da ku. Shi ya zama shi da shehu ne kawai suna karatu suna irfaniya.
shehu wanda ka ce wurin wanda ya rasu zuwa haji ya zo da wannan nabi da lokaci ya zo da shekara daya yana karantar da almajiran wannan malami shi kuma yana karuwa cikin ainihin neman surutin shi har wannan lokaci da ya kai sai shehu ya rubi ya shiruko daga wannan wuri ya je inda ya rufa zuwa ainihin haramai kenan shehu da ya rufi zuwa haramai shehu wannan malami da kai shehu mai ishara ya ce kamin ka kai can haramai akwai kuma wani wuri da yake ni ya yi wani ya yi mafarki da wani bawan Allah amma mafarkin da na yi da wannan bawan Allah an gwada mini cewa ina bukatar wani matsayi ba zan samu ba shehu wannan bawan Allah shehu nashi walil azhar shehu ya ma shehu na Ahmad Tijani yace amma wannan matsayi da nake neman nan jiya da kawo ka sallame ni an gaya min wannan matsayi ba wanda zai samu shehu kai Ahmad Tijani shehu ka je wannan wurin wannan bawan Allah wannan bawan Allah ne yana kusa da malama ne da yake in ka wuce za ka kai ainihin baro abiyas red sea kenan kamin ka keta za ka je ainihin haramai wannan wuri za ka samu wannan bawan Allah sai mai gida da mai wannan bawan Allah yana da suna da ake kiransa shehu Muhammad al-Kurdi al-Misri amma wannan shehu na ana ce mai Muhammad al-Kurdi al-Misri amma ba dan Masar ba ne shi wannan mutum ne da yake an haife shi mutumin Iraq ne ya zo ne ya zauna wurin saboda mu ce tanafus da ke tsakanin maluma saboda kishi na maluma sai bai zauna sakiyar Masar ba sai ya je zauna wannan biki ne shi kuma yana ba da shi ma ya gurgurdo aikin shi na shigar da mutane wannan malamin sai ya yi mashi shawara zuwa ga wuri ce wuri za ka samu ni